Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin sanadin kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muke waiwayen karatun baya, inda har muka ji shigowar Iliya ya zauna a gefe yake cewa wai me kuke tattaunawa ne, ana gani na aka yi wani gum. Inna Zulai da bata san waye Iliya ba ta dan suma har hada masa abun da ta fahimta. Iliya ya kasa tsayawa ya ji ƙarshen zancen, ya daka tsalle ya dire ya ce tab dije, to shi ne kuka sa Dr. Amina a tsakiya kuna son yi mana sagegeduwa? Kai ban taba jin gwaggwakin bani takaici irin na yau ba. Kin bi wa Inna Zulai kuna taɓata yawon bakinku akan alherin da ya zo har gida ya same ku? Shin waye ce muku Amina ita ce kaɗai likitan mataccen ƙashi a jihar nan? Dr. Amina, adana yawon bakinki zai yi miki amfani a gaba. Banni da su, ku gaya min duk abin da kuke gujewa na shigar Dr. Amina gidan gwamnati. Muka ji ita dai Amina banda dariya ba abin da take, ganin yadda Iliya ya ta karkare yana ta zubo magana kamar wani lakcara. Gwaggwa da ina sun kirna fuska sai jifarsa suke da harara, shi ko ya kai hannu a kirji ya harɗe shi a dole jira yake su ba shi amsa. Sai kuwa Inna Zulai ta ce, sannu ubanmu, rasa kunya beran tanka, masu bakunanmu, in muka ji zafi sai mu gaya maka abin da muke gujewa din na zuwan mace babu aure wani waje ta kwana. Iliya ya gyara murya ya dafa kirjinsa da hannun dama. A inda babu uba komai kankanta namiji uba ne, don haka ni Iliya uban Amina na amince ta Amina ta je aiki gidan injiniya Jikas da take kwana a asibiti Binta kuke. Kai ni ba don kar a ce na yi rashin kunya ga iyaye ba, da sai in ce ban taba ganin gida da wani mutane irin ku ba. Ana kiran ku gidan gwamnati kuna cewa ba za ku je ba? Sai ko ta ɗauki kofi a gefenta ta jefa masa a baki. Inna Zulai da tafi kusa da shi kuwa ludayi ta kaiwa bakinsa ya kauce. Amina cikin sassanyen murya ta ce, haba ya Iliya, maimakon ka gyara duk ka ƙara da malmala al'amarin. Gogo ku yi haƙuri. Ni dai na gaya muku akan aiki na nake neman amincewar ku in je gidan gwamna da kuma wani keɓantaccen uzuri da nake da shi akan ki gogo. Amma in baki amince ba na haƙura gogo, zan je gobe in faɗa wa Dr. Turaki ban sami amincewar ki ba. To sai jikin gogo ya yi sanyi, ta san Amina ta har ga Allah ba ta da kwadayi, ba ta nemi komai ta rasa ba. Amina gudun maza take, ba son kai kanta gare su ba. Amina na son aikin ta fiye da komai a rayuwarta, a cewarta yana sanya mata natsuwa, yana sa ta nishadi, yana sa ta farin ciki, yana raba ta da damuwa. Duk da ta yarda da wannan, kawai muradinta a yanzu Amina ta yi aure shine kwanciyar hankalinta, ba wai ba ta son ta da aikinta ba ne. Kuma ta yarda Amina yanzu ba ta koran masu son ta, su ne suka ɗauki ƙafa. Gwaggwata Nisa ta dubi Amina, Zulai da Iliya da duk suka zuba mata ido. Kowa ta bakinta yake son ji, don a yanke magana haka kowa ya huta. Ta ce, Amina, na yadda ki je aikin 'yar gwamna, amma bisa alkawari guda ɗaya. Amina ta dago da natsuwa akan fuskarta. Wani alkawari ne gogo? Insha Allah zan cika miki shi muddin bai fi karfi na ba. Ta ce ki je ki yi aikin, na amince, amma idan kafin ki gama Allah ya kawo miki mijin aure, to ba za ki bar aikin ki yi auren ki. In ya so in mijin ya amince sai ki ci gaba. Amina ta yi murmushi har gefen kuma ta biyu suka lotsa. Ta ce, a bisa wannan alkawarin muke gogo har gobe. Wallahi ba ni nake korar su ba, su suke korar kansu. Amma na ƙare miki wannan alkawarin. Ko yau na fara aikin gobe mijin ya zo, zan bar aikin na ya aure ko wane ne shi. Iliya ce, a'a Dr. Amina, daina cewa kowane ne, idan na kasashe ya zo ko girta ba ruwan gwagwa ba, ki za ki zauna da shi. Gwagwa ba ta san da ta yi dariya ba,
duk zukatansu suka yi daɗi don ba sa son ganin ta cikin damuwa ko yaya walwalarta ita ce tasu. Inna Zulai ta yi musu sallama ta tashi tana faɗin kin bari sun kalalme ki da daɗin bakin su gogo ni na yi nan tunda ko na sake cewa komai ma ba tasiri zai yi ba. Iliya ya ce haka ne Hajiya ina gara ki adana yawan bakinki sai jikas wallahi sai jikas insha Allah sai jikas ba mu faɗa a banza ba mu sha rana a banza ba gashi tun ba je ko ina ba ni da Amina mu za mu fara shan inuwar gwamnatin jikas mu ne har cikin gidan gwamna. To washe gari Amina da kwarin gwiwa ta doshi ofishin babban likitan su Dr. Usman Turaki sai dai kash ofishin Turaki a kulle. Wani masinja ke gaya mata ai da Turaki an bashi kwamishinan lafiya ya bar asibitin shi da asibiti sai nan da shekaru 4. Allah ya so ta tana da lambar wayarsa a lokacin waya ta fara cika duniya duk wani babban ma'aikaci yana da ita. Ta kira shi akan ya kwatanta mata sabon ofishinsa sai ce zai turo direba ya kai ta yanzu nan. A wata ni'imtacciyar mota da Amina bata taba shiga irin ta ba aka kai ta ma'aikatar lafiya inda ofis ɗin kwamishina Turaki yake. Amina bata bi dogon layin da ake bi wajen ganin kwamishinan ba kai tsaye aka sadar da ita gare shi. Amina ta shiga da sallama cikin natsuwarta ta halitta. Dr. Turaki ya amsa tare da nuna mata wajen zama. Ta gaishe shi ta kuma yi masa murnar sabuwar kujerarsa. Yi godiya sannan ya tambaye ta yi shawarar iyayenta sun amince. Amina ta ce gwaggo ta amince amma bisa sharaɗin in miji ya zo kafin lokacin kwangilar ya cika zan bar aiki ya aure. Dr. Turaki murmushi mai kama da dariya yadda ta yi magana ne ya ba shi dariya kamar auta kamar kuma yar fari. Da kyau ya ce da ita. Wani tunani ya ɗarsu a zuciyarsa kan Ma'aruf da Amina amma da ya tuna halin mutumin nasa sai gaggawar goge tunanin daga zuciyarsa ya janyo na abin da ya tara su. To ki fakin yau duk da mai girma gwamna ya gaya min ba kya bukatar ɗaukar komai amma mutum ai baya rasa abin amfaninsa. Kayan son yawa ne ba kya bukatar su yau za a maido takwaraki gidan daga ƙauyen jikas. Dala Amina ki kula da ita yadda ya kamata. A matsayinki na likita na san ba kya bukatar a tuna miki yadda za ki da mara lafiyanki. Kuma wannan mara lafiyar tana bukatar ƙarin kulawa saboda marainiya ce. Sannan lafiyarta tana da matukar muhimmanci a gun mahaifinta. Zai natsu ne kadai wajen aikin al'ummarsa in ya tabbatar Amina tana a kyakkyawan hannu kuma tana cikin koshin lafiya ko da ba ta taka ƙasa da ƙafafuwanta. Daga yau zan bar zama jakada a tsakaninku. Kai tsaye zaki dinga magana da His Excellency in kuna buƙatar wani abu ko sanar da shi wani abu na ci gaba ko aka san haka da ya danganci lafiyar diyarsa kin gane. Kawo yaki in sanya miki lambar tasa. Amina ta mika masa ya sanya ta yi saving. Haranta ta san ta karba ne kawai amma ba za ta taba iya kiran Ma'aruf jikas ba. Wani kwayan mutum guda ɗaya da ko sunansa ba ta taba kwatanta faɗa ko da a zuciyarta ba. Shi din dai Turakin za ta ci gaba da bawa jakadancin ko yana so ko baya so. A sanye ta ce sunan yarinyar Amina. Dr. Usman ya amsa Amina yar Amina ko? Duk suka yi murmushi. Allah ya bata lafiya. Ya amsa amin alfarma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah da kira shi zai zo ya shigar da ita gidan gwamnati. Amina ta shiga gida da sallama ta tadda gogo da Iliya ya mata sanda zuwa cikin karramawa don shi fa yanzu Amina ta zama uwar ɗakinsa tun da albarkacinta ya tabbata wata rana sai ya gaji kas ido da ido sai ya taka kafarsa cikin gidansa ko da sunan kaiwa Dr. Amina sako ne yana roƙon Allah ya cika masa wannan muradin. Ta zauna tana faɗin wash na gaji wallahi. Bukata ce ai shi aikin sa kai haka yake. Iliya
yi magana cikin muryar rashin jin daɗi. Gogo, wai yaushe zaki daina yaba wa Amina magana mara daɗi ne a duk sanda ta faɗa miki wani abu da ya shafi aikinta? Mijin nan fa ba ita ta hana kanta ba, Allah ne bai kawo shi ba. Shi aure ai ina ce lokaci ne, ko da a da Amina ai ta hana kanta aure, ni shaida ne akan cewa banda yanzu. Mazan ne suka ga ba za su iya da ita ba, Allah zai kawo mata daidai ita. Ki daina ga laifinta, don Allah gogo ki dinga tausasa kalamanki gare ta. Gogo tana mamakin soyayya da Iliya ke yi wa Ma'aruf Habibu Jikas, alhalin shi bai ma san shi ba, shi ma bai san shi ba, bai san yana yi ba, gashi har ta shafi Amina. Ta lura tun ranar da aka yi zancen aikin Amina a gidan Jikas ta fahimci Iliya wani girma da kulawa yake baiwa Amina na musamman. A da kuwa a yi kusan kullum sai ya raba su fada. Ta kuma san ba don ya ba shi komai ba ne, fi sabilillahi yake ƙaunarsa irin ƙauna ta talaka ga wasu tsirarun shugabanninsu na gari. Da nesa ta dubi Amina da idon rahama. Sannu, ki je ki kwanta ki huta. Akwai farfesun kaza da gurasa da muka yi, na zuba miki cikin flas ɗinki in kin tashi ci. Amina ta ce to gogo. Ta wuce su. Iliya ya ji daɗi har ransa. Da daddare Amina na tsintsince abubuwan amfaninta, ta gaya wa gogo gobe ne fa tafiyar, direba zai zo ya ɗauke ta. Gogo Hawa ta ji wata irin kewar Amina ta zo ta lullube ta kamar garin za su raba baki ɗaya, ko shekara za ta yi ganta ba. Amma ta daure ba ta bari Aminan ta gane ba, don ta san halinta sai ta ce ta basa. Ta taya ta har hada wasu abubuwan nata ta zuge a jaka. Amina ke ba ta labari suna aikin, wai an ce kada ta ɗauki kayan sanyawa. Gogo ta ce ɗauki abinki, idan kuma wando da ya riga za su baki ba, kwashi zannuwanki. Kin ji na gaya miki. Amina ta yi dariya, tana ninke zannuwan, tana jerawa a jaka. ta ce goben da Iliya za mu tafi ya ga waje ko ya ji daɗi. Gogo bata ko amsa ba, ita kaɗai ta san me take ji a zuciyar nan ta mai cike da kewar Amina. To, a gidan gwamnati tun yammacin jiya Akilu direban Maro ya ɗauko Hajiya Saude da jikanya ta Amina daga ƙauyen Jikas zuwa gidan gwamnati. Zuwan Hajiya na farko kenan tun bayan tarewarsu. Tun daga bakin gate, ganin irin tsaron da gidan ke da shi da irin rundunar tsaron da suke wucewa kafin su shiga ciki, Hajiya Saude ta rika tasbihi a zuciyarta, sai ga jikinta na tashi in ta tuna wai duka don kare lafiyar ɗanta kwaya ɗaya suke wannan zaman. Da aka shiga da su falo na farko, wanda daga shi za su bi har su tadda sassan masu gidan, a yi Hajiya Saude kasa daure farin cikinta ta yi, sai da ta yi hawaye ta share da haɓar zaninta. Tana ganin gidan Ma'aruf na garin su ƙarshen daular duniya ne a shi gaba da gabanta. Tafiya kamar ba za ta ƙare ba, har dai suka iso bangaren Laila. Tana hakimce cikin kujerar kaseta tana waya. Ta ci ado har ta gaji. Ta dace kwarai da aka kira ta matar gwamna, don ko can baya ita kyakkyawa ce ma'abociyar ado, balle yanzu da take kan kololuwan ni'imar rayuwa. Shigowar Hajiya da Amina, Akilu na turo ta cikin kekenta, bai sa ta katse hira da take yi a waya ba, ci gaba ta yi har tana kyalkyala dariya. Ta da yi wa Hajiya nuni da kujerar zama da hannunta, nufinta ta zauna, ita kuma ta ci gaba da hira da ƙawarta. Tana gaya mata a ƙarshe dai gwamna ya yarda ya amince da kafa shirin nan na tallafa wa iyali da ta kirkiro, sauran su fidda tsare-tsare su wa wasu miliyoyi na tashin hankali. Hajiya bata sa wa hirar ta kunne ba, sai dan tabuwa da zuciyarta ta yi ganin irin karɓar dalila ta yi musu. Ko kallon Amina ba ta yi ba, har Hajiya ta fiddo ta daga kekenta, ta yi kici-kici ta kwantar da ita a kujera, bacci ya ɗauke ta.
ta zauna ta yi tagumi tana jiranta ta gama. Sai da Laila ta kwashe mintuna 30 tana hira, sannan suka yi sallama ta ajiye wayarta a gefe. Ta dubi Hajiya tana dariya, mutanen Jikas ne sai yau har mun so mu yi fushi tunda muka tare ba ku zo ba. Hajiya ta yi murmushi, fuskarta ta dan canza da gani zuciyarta an taɓa ta. To ga munan dai sai yau Allah ya nufa. Masha Allahu da sabon muhalli, Allah ya sanya albarka. Amin amin Hajiya, bari a kawo muku abinci, wani iri kuke so? Mamaki yana ƙara shigar Hajiya ta ce, kin gan mu nan a ƙoshe muke, har a cikin mota mun yi guzuran abinci. Nuna man bayan gida dai in yi alwala in yi wa Amina wanka. Laila ko a jikinta ta danna ƙararrawa, wani ma'aikaci ya shigo sanye da yunifom ɗinsu na ma'aikata ya tsuguna gaban Laila. Ta ce, makullin dakin saukar baki na farko yana hannunka ne? To masu haro bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.